sanadi na zuwan kaddara na shiga tafkin wahala an nemi ikirma rasa ya zai ikilima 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 mai sauraro ka biyo ni muje tafiyar gadafa ofishin yesu ba sun kama a sanadin ikilima suka tare da in yi bayani ko wani shiga mai fitowa muje matarsa shi yana bidar aikinsa kwana biyu wata gurinsa daga jin wannan zance na ji kaina ya sara na ji jiri yana diba na tamkara sauke mai da gora wannan gijili mare tabbas ta ya sara ta aikin marina an wannan na ta kudu shi bayan